ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Shawarwari kwancin kai mai albarka, wannan shine dai mai taken wannan haɗin angwaye. To duk mutumin da ya san aurensa bai wuce kwana 3 ba ko sati guda ba, to ya zama wajibi ya wannan haɗin, domin shine mafita a gare shi. Kuma bai san abin da zai tarar ba, kuma bai san abin da ya kasance ba. Sabi yiwa in tasirantuwa da abokan da suke aure a lokacin nan, shi ne muke ba su shawara da gudunmawa a kan wancan ta mai albarka da Sauran TV akan zamantakewar mu'amalar auratayya da kullum. To shi ne muke sani akan haka ba su namu gudunmawar. Kafin nan duk inda kake ka kokari ka jarraba wannan sirri, za ka ji daɗi kuma za ka yi nasara, kuma za ka yi alfahari da wannan gudunmawa muka baka. To abubuwan za ka nema zuwa 2 zuwa 3 ka wancan ta mai albarka, abin za ka nema kenan. Duk inda kake za ka iya haɗa shi kuma za ka amfani da shi, amma ana son ka wuce tsawon kwana 3 ba, sai ka fara yin amfani da shi har zuwa tsawon kwana 3. Na farko za ka iya neman tafarnuwa kamar ƙwaya 7 ƙananun, ba ban kullum ba. Haka zalika ka neman madarar shanu, haka zalika za ka nemi zuma. In ka tabbatar ka haɗa wani abubuwa guda 3 a kusa da kai, ka haɗa sirrinka mai ƙarfi kuma wanda ka jarraba, kuma ka ji daɗin amfani da shi, ko kuma ka ji daɗin mu'amala da shi da yardar Allah. To na farko abin da za ka nema, ka samu tafarnuwan nan guda 3 ba guda 7. In ɓararren nan sai ka sassara su ƙanana ka yanka su. Da zaran ka yanka su sai ka samu madara ayi. In kai ka saka samu madara sai ka zuba shi a ciki, sai ka sa sakan wuta ɗan yi ɗumi haka ne, ɗan tafasa haka nan. Bayan ya ɗan tafasa haka nan sai ka ɗauke shi kan misalin kwafi ɗaya, sai ka ja gefe. Sannan sai ka samu zuma cokali 3 ko 4 sai ka zuba a ciki, sai ka gauraya. In dai ka gaure wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana shan ka sha shi da safe, haka goma ka sha da safe. Jibin ka tanna daga zai ka wuta da dare, sai ka sha shi da yamma. Ka fahimci wannan haka? To mazan rashin ƙarfi ne na sauran kawowa. To in Allah yadda ka wuce kan wani matsala ɗin, sai dai wata. Saboda yiwuwa mutane da sa samun matsaloli da yawa akan saurin inzali, tunda ka san kai fara shiga ne, dole an baka gudunmawa da shawarwari. Ba ka je ka saba ta biyu gaba in zaki ko mai ka giwa ba, ka zo ka cutar da mutane ko kuma ka cutar da kanka. Saboda ka za ta ta illa nan gaba, saboda kullum inda shigan da kai kaɗai kana bari, tana haifar da kuma tana kasa hawan jini. Shan ƙwayoyin nan kuma tana kashe ma kwalocin da aka kai mu'amala da aka amfani da ba za ta maka ba. To amma kawai haɗa shi kan ƙara ma lafiyar jiki, musamman kuma kuzari da ƙarfin da baka taɓa tsammani ba. To ka ji sirrin inda za ka yi haɗa wannan, amma dai madarar ka sani madarar shanu, ba fi kuma da ba wannan ba, shi za ka yi amfani. Shi ne za ka wannan sirrin da shi da yardar Allah. Ina fatan dajin rashin nan manta da subscribe da like da share. Na wasu tambaya sai mai ta wurin kuma link ɗin mana description, akwai link ɗin na gudu Telegram kuma masu shiga, masu yin tambaya sai mai ta kai tsaye ta Telegram, da zaran mun ga mun an samu su. Karamanta da kuma da shirin namu, sannan a shi ga sana'ar musulmi baki ɗaya. Karamanta da annabar Muhammad salati, ya masu da sai na Muhammadu wa ali Muhammadu wa sallim.